suka gayyace mu zama chancellor a jami'a ta jihar Borno. Irin wannan karramawa tana da muhimmanci saboda su jami'o'i na gwamnatin tarayya da kuma ana biyu sarakuna daga wuri daban-daban ana kai su, amma jami'a ta mutanen Borno suka gayyaci sarkin Kano da yanzu chancellor. Wannan miƙa hannu ne na zumunci tsakanin mutanen Borno mutanen Kano, wadda amma akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin al'ummar guda biyu, akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da shehu da shugabannin na siyasa. Wadda mu ne muku fatan alkhairi, kuma ko'ina muna yabawa mutanen Borno akan yadda suka yi haƙuri a kan ibtilai shekara da shekaru. Muna fata Allah ya saka muku akan wani haƙuri da kuka yi. Allah ya kawo ƙarshen dukkanin fitin suke